ji a na ga shugaban kasa ai masa bayani yace akwai haƙuri kuma ya gode muku abin da kuka na gaya masa abin da aka yi dodore dore kware da kai sai gobe ma zai dago yace yayin da amma ku yi haƙuri wannan kujera da suke hari ya ce kujerar nan ta zauna daren dam gwamnatin jihar Kano kujerar shugabancin APC ta Najeriya tana kan Abdullahi Umar Ganduje kana lafiya baba ya ce wannan kujera tana nan daren da